'Yan mata, da farko ni sunana Shafi'u Ɗanso, kuma ni ƙwararre ne wajen iya tsara kalaman soyayya. Nakan ji natsuwa a duk lokacin da na ganki. Da farko ya sunanki? Sunana Sumayya. Akwai abin da nake so na faɗa miki. Ok, ina jin ka. Faɗa mata mana, wannan fa dama ce ka samu. Namban wayarki nake so dama ki bani. Namba na tana da tsada, ba zan iya baka kyauta ba. Ki faɗi koma nawa ne zan biya ki bani wannan namba. Ba kuɗi nake so ba. To me kike so? Ki faɗi koma menene, ina jin ki. So nake kamar tsallan kwaɗo, so 12. Na, ƙarya ne ba zai ba. Da Allah abokina zo mu. Dan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara. Kawo wayanka in Kan sama. soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa. Dan soyayya. Yawwa ranke da na gode. Ranke zero na gani. Ok, gobe ka zo gidanmu in sanya maka sauran namba. Dan soyayya. Dan soyayya. Ka san me? Yau zan baka mamaki, ni zan nuna maka ko Romeo bai kai ni iya tsara kalaman soyayya ba. Ƙaryar banzar, abinda ba abinda za ka iya sai dai cika baki kawai. Haka ke gani? Ƙwarai da Ni gaske. kuma yau zan baka mamaki, sai na goge maka hadda. Allah ko? Ina gaya maka mu karasa da sauri, ka san yanzu ne lokacin wucewa ta, mu karasa. To mu je Romeo. Ba damuwa. Dan soyayya. Dan soyayya. Dan soyayya. Dan soyayya. Dan soyayya. Ya, abokina, Menene? gafa mutunniyar. Wace ce? Kamar yawa ce ce wajen wa za mu. Wai da gaske kana nufin ita ce? Ita ce wani duba ka gani. Abokina ya naga kafarka tana rawa. Kai, na rawa kuma. Ina rawa ne murnan na ganta yau zan haɗu da ita, kana magana ina rawa. Abokina ka faɗa min gaskiya, kai dai kawai ka tsorata ne shi yasa kafa kake kira. Wa tsoro kuma. Yi mana. Ƙarya ne wallahi, faɗuwar gaban maza asarar nan. Dan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara. Akan soyayya yayi nisa, 'Yan mata, ta ko'ina da farko ni sunana Shafi'u Ɗanso, kuma ni ƙwararre ne wajen iya tsara kalaman soyayya. Nakan ji natsuwa a duk lokacin da na ganki. Da farko ya sunanki? Sunana Sumayya. Akwai abin da nake so na faɗa miki. Ok, ina jin ka. Faɗa mata mana, wannan fa dama ce ka samu. Namban wayarki nake so dama ki bani. Namba na tana da tsada, ba zan iya baka kyauta ba. Ki faɗi koma nawa ne zan biya ki bani wannan namba. Ba kuɗi nake so ba. To me kike so? Ki faɗi koma menene, ina jin ki. So nake kamar tsallan kwaɗo, so 12. Na, ƙarya ne ba zai ba. Da Allah abokina zo mu. Dan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara. Kawo wayanka in Kan sama. soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa. Dan soyayya. Yawwa ranke da na gode. Ranke zero na gani. Ok, gobe ka zo gidanmu in sanya maka sauran namba. Ok, to ba damuwa. Hakan ma Barabo da gwani ba. Mahaukaci ne. Ya mana abokina. Ba a saba ba, shi fa akan soyayya. Yaran tsaye ba za ya gaza ba. Dan soyayya. Abokina ka ƙara so kenan. wallahi na ƙara su. To ya ke ciki, mu je ko? Amma ka san me ne? A'a. A gaskiya
tun da nake ban taɓa ganin renin wayo kamar wanda yarinyar nan take ba. Amma ko da yake ai laifinka ne. Kada ka ga laifi na abokina, ka san shi so babu abin da ba zai iya saka mutum ba. Haka ne, tun da gashi ma na ga alama. Kaga ni dai mu je, ni wannan ba wani abu bane ba, ai duk cikin so ne. Kawai mu je da Allah ka raka ni. Mu je kawai. Sanninki gimbiyar mata, barkanki dai sarauniyar mata. Yauwa sanninka. Watakan a duk lokacin da na ganki sai in ji wani farin ciki ya mamaye zuciyata. Idan kuma na zauna ina tunaninki sai in ji wani nishaɗi mara misali. Kalamanka sun yi min daɗi sosai. Allah dai ya sa ba abokinka ba ne yake gaya maka wa'innan daɗaɗɗen kalaman, dan na gaishe ya yi kama da ɗan soyayya. A'a, ba ni ba ne, shi ya tsaro abinsa da kansa, ni ba ruwana da wata soyayya. Wato wannan kaɗan ne daga cikin kalaman da na tanadar miki domin nishaɗinki, ya ke tauraruwa mai haske a sama. Yanzu me kake bukata? Lambar wayarki da kika fara samun ajiya nake so ki ƙara samu. Kafin nan ina bukatan wani abu guda ɗaya. Ki faɗe shi ko ma menene zan iya, domin akan wannan lambar wayan babu abin da ba zan iya yi ba. Ina bukatan abokinka ya mare ka sau 3. Wannan abu mai sauki cire wando ta ka? Abokina, shafka mun mari da Allah a bani lambar waya. Ni ba zan mare ka ba. In kai mun. Ai wannan sadaukarwa ne akan soyayya, duk abin da take da bukata ni na amince zan yi, saboda haka kawai ka shafka mun mari abin lambar waya. Okay. Kawo wayan nan. Yawato. Soyayya, soyayya, soyayya. Ranki ya daɗe. 08 na ga kin sa. Ok, gobe ka dawo sai in cika maka sauran lambobin. Soyayya mai duniya kuma ba shi da tsara, akan soyayya yayi nisa, ta ko'ina soyayya masararsa. Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya.